sawa sawa. Da sunan buwayin sarki Allah wanda bai daboki a mulkin sa bai da shariki ba haife shi ba bai haifa ba. Salatin ka rabu ka karo ga wanda shi muke sauraro mai matsayi a ranar taro wa kajine idan ba shi ba shewu giburi mafawa saba da halin sa har da sabu masoya abun sabibu sun samu sirrin lubu kan ma'aiki basi wasa ba. Allah sa da mabiya wada ke kira da zaliha komai nata in tai sahaban ta mutunta ta yi laifi ba shewu giburi mafawa saba. Allah sha na tijani muridin ka ne mai rauni dan Allah ka wawwanke ni ka kai na har inda ma ban je ba. Soya ina da dalili annabi ya rike bai wasa ba shewu giburi mafawa saba. Maulana aba mabaruka Allah ya kara jan kwananka ya dada lafiya a gare ka dan isar Fatima Mahbuba. Ya Allah ka bani sirri tanni na taro yabo ga imami ya kurewa dukkan mukami gausiya ce kawai bai hau ba shewu giburi mafawa saba. Ya fada gire ma'arufi kogin ka shewu yana da zurfi zan shiga kuma in kamo kifi zan bari ne idan baka so ba. Ya nabara mabankin bayi komai ya umarta kai wanda bi ka baya bulayi ka feshi tun ma bai zo ba shewu giburi mafawa saba. Ai giburi ma baya sanya baya tallafawa ƙarya ya giburi malodan kaya dan halifan ka ba danni ba. Ya shewu ba ai maka wargi waye zai turin jirgi aljanu kake yi wa waigi har su musulunta ko ba su so ba shewu giburi mafawa saba. Ya giburi ma bani da komai gashi ku kuke raba komai to ka sa gyada ta ta yi mai dan cikar Fatima Mahbuba. Ya giburi ma ku kuka zamto cikin abin da kuka rawaito ko ka biya bashin da na ranto na ce shi san da ban wayo ba shewu giburi mafawa saba. Sai kuka bani ɗakin kwana kuke ta sarrafin lamarina duk da dai na sani ban kai ba. Ya shewu dubi buƙatuna dan addu'ar ku ba ta kwana dan san ku da abin yabo na shewu giburi ma ba danni ba shewu giburi ma ba wasa ba. Ya shewu na zo da ishirwa ga shakuwa tana fitowa to dan cikar Ahmadu yarwa dan a tekun da ba wasa ba. Abi ku yau shi ne sauki za a sha wuya in an ƙi ya mai fatuwul agalaki zan fata ku ba za su fada ba shewu giburi ma ba wasa ba. Ya giburi ma kogin daɗi wai da walan yi mamaɗi dole addu'ina yi maka kauɗi wa za ya sha ka bai maye ba. A nan zan tsayar da yabona Abubakar ne sunana sha'iri ne laƙabina a Kano nake ba a wani gari ba she